To sai shi kuma Abdullahi Gashuwa yake cewa menene sai hancin cewar akwai bambancin ladan azumi tsakanin garuruwan da ake shan wahala da kuma inda ba a shan wahala saboda bambancin yanayi. Shi al'aslu fil ibadat shi ne ladan su guda ɗaya ne, amma wasu abubuwa sukan iya bujuru waɗanda za su sa wani ya fi wani lada. Yanzu misali ta sallah, ubangiji subhanahu wataala ya sanya ladan sallah ɗin nan lada ne wanda yake madaidaici ga kowa, amma kuma wani abu na iya bujurowa wani ya fi wani lada, yayin da wani ya kasance ya zo da wuri da shi aka fara ba daidai yake da wanda an kusa gama ya zo ba, ko an yi wasu rako'i ya zo ya samu wasu da wanda ya shigo sallah cikin khushu'i ya yi cikakken khushu'i ba daidai yake da wanda yake raba hankalinsa ba, wani lokaci yana tare da wani lokaci hankalinsa yana kasuwa ko yana wajen aikinsa ko yana gidansa. Kaga duk sallah suke a bayan liman ɗaya, amma wani ya fi ɗaya, wani sallar sama gaba ɗaya za a jefar masa da ita saboda bata cika sharuɗanta ba. To haka nan shi ma azumin, wani zai shiga azumi da bayan ikhlasi kuma zai kula ya kiyaye dokokin azumin, wani kuma zai shiga amma kuma yana azumin bai hana shi kaga yayi giba ba, ya ci naman wani bai hana shi kaje shi yana zage-zage, bai hana shi kaje yana faɗa da wasu ba. A daidai yake da wanda duk ya kiyaye waɗannan abubuwan ba, amma kuma dukkaninsu azumi suke yi, asalin azumin yana nan, amma kuma wannan ya yi wani abin da azuminsa zai samu yin gaba fiye da na wannan. To haka nan wani abu kuma zai iya bujurowa na wahala, wannan ya yi azumi amma a wani yanayi mai wahala, wannan kuma ya azumi a wani yanayi mai jin daɗi. Asalin ladan azumin kowa zai same shi, amma wannan za a ƙara masa kuma da ladan juriya da ya ta wahalar da ya yi. Wani ce annabi ya ce qadr ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gwargwadon wahalarki, ladanki gwargwadon wahalarki. Ba yana nufin cewa mutum ya je ya sha wahala ba dan ya fi kowa lada, amma in wahalar ta kama ya haƙuri ya jure, to sai a bashi kuma lada gwargwadon wannan wahalar. Haka nan waɗanda suke rayuwa a wuraren da yake da sanyi ba zafi, da kuma da suke rayuwa a gurin da yake da tsananin zafi, babu shakka za su samu ladan jure wannan zafi da suka yi.